Sauraron mu barkamu Assalamu da yau alaikum barkamu da uwa, warhaka kuma ku danna barkamu da mana sake subscribe, saduwa da ku ku a danna daidai mana wannan lokacin da ƙararrawa zamu a gabatar tashar muku da gatamu labaran mu na yau suna Litinin. Jamilu Mamidu TV. Muna Da zarar 27 mun ga watan saki Zulkida kanun shekarar labaran mu Hijiriya ku ta gane su kai tsaye ba da ɓata 1443 lokaci ba. wacce ta yi daidai da ranar 27 ga watan Juni shekarar miladiya ta 2022. Masu kallon mu da sauraron mu tare fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran inda za mu fara bayyana muku da cewa a jiya ne shugaban jamhuriya Alhaji Muhammad Bazum ya dawo birnin Yamai biyo bayan ziyara aiki da zumunci da ya kai a jihar Difa. Ya gudanar da ayyuka da dama a wannan jihar ta Difa, musamman ma abin da ya jibanci sha'anin karfafa matakan tsaro a yankin. Haka zalika shugaban jamhuriya Alhaji Muhammad Bazum ya yi sada zumunta sosai da al'ummar ta jihar Difa, inda ya tattauna akan muhimman batutuwa da suka shafi yadda za a ƙara ƙarfafa zaman lafiya da kwanciyar hankalin jihar ta Difa. A ɗaya sharin kuwa shugaban jamhuriya Alhaji Muhammad Bazum biyo bayan dawowarsa daga jihar Difal a yau ya yi wata ganawa da jakadan jamhuriyar Denmark a Nijar. Ya zo ne a fadar ta shugaban ƙasa domin yi mishi bankwana bayan da ya kammala wa'adin aikinsa da ya gudanar a nan ƙasar Nijar. Ya yaba sosai game da zamantakewar da ya yi da al'ummar ƙasar. Sannan ya yi godiya ga shugaban kasa game da shawarwarin da ya bashi na yin aiki da gaskiya. Haka zalika jakadan na kasar Denmark wanda ya kawo wa'adin karshen aikinsa a nan Nijar ya bayyana cewa lalle zai rike zumunci. A ci gaba da labaran namu a wannan karin sai mu sanar da ku cewa a ziyarar da ya kai a kasar Cote d'Ivoire shugaban jamhuriya Alhaji Muhammad Bazoum ya gana da takwaransa shugaban kasar Cote d'Ivoire inda suka tattauna akan muhimman batutuwa da suka shafi cigaban ayyukan kasashen biyu wanda al'ummar kasashen biyu za su ci moriyarsa. Haka zalika shugaban jamhuriya Alhaji Muhammad Bazoum ya gana da tawagar 'yan asalin kasar Nijar da ke zaune a kasar ta Cote d'Ivoire inda suka yi mishi bayanin kokensu, ciki har da zance na wajen katin cikakken zama 'yan kasashen domin kawo duk wata ƙarshen tsangwama da suke fuskanta a ƙasar ta Cote d'Ivoire. A nan ne shugaban ƙasa ya saurare su da kunnuwan basira inda ya ce musu da su lalle zai ɗauki alkawalin ganin dubbin wasu hanyoyin da ya kamata bi don ganin cewa an shahe musu da hawayensu. Ga dai ƙarin hasken da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya mana daga ƙasar ta Cote d'Ivoire. Wannan zauwa saboda ku ne muka yi ta. Mu da Cote d'Ivoire ta girku ne bisan zaman kuku nan. Wato in muka zo cikin tahiya irin wannan ta ƙasa da ƙasa ko ma cikin aiki, babbar hujja gare mu shine mu ga mahukuntan wannan ƙasar don mu ƙarfafa danƙon zumunci da su sabilin rayuwarku a wannan ƙasar ta kasance rayuwa mai daɗi. Kuma ina so in shaida muku cewa lalle jiya President Alassane Ouattara ya mumu babbar ɗaukaka, ya nuna yana ƙamnan Nijar. Ya mini kamar yadda kuka sani da ni da uwar gidata lamba ta ɗaukaka cewa da medayi mahi girma ya mini ni. Kuma duk magana da suka yi da jiya da yau kowannensu in ya furuci ya yi zancen 'yan Nijar mazamna Cote d'Ivoire
yana yabonsu cewa aka yi ko mutane ne masu haƙuri, ko mutane ne masu aiki, ko mutane ne wanda ba a san ku da sata ba, ko mutane ne wanda ba a san ku da irin abin da aka san wa'ansu. Kenan wannan lalle ya zan abun alfahari gare mu a matsayinmu na mahukunta, kuma Allah ya saka muku ta alheri. Idan muka isa a jihar Maradi sai mu sanar da ku cewa wata tawaga ta mashawarta na musamman na shugaban ƙasa a ƙarƙashin jagorancin Zakar Umaru. Ita dai wannan tawaga ta je ne ziyara a karkarar jihar Maradi domin ganewa idanunta yadda ake tafiyar da raba taimakon da gwamnati ta bayar a karkara. Daga Maradi, Sanda na Tahina dauke da ƙarin bayani. Samun cikakkun labarai a kan yadda ake gudanar da sai da abinci ko raba shi kyauta tare da tallafin takin zamani ga manoma shine makasudin wannan rangadi na Zakar Umaru da Mutar Sule. A Tasawa, Gazawa da Age matakin farko na wannan rangadi. Wannan tawaga ta mashawartan shugaban ƙasa na musamman ta gana da hukumomi da shugabannin ma'aikatan yankunan don tattaunawa da su da zummar samun cikakkun labarai a kan yadda ake tafiyar da wannan tsarin. Shugaban ƙasa ne ya ɗora muna yaunin mu zo mu ga abubuwan da suke faruwa dangance da sabkal damana. In akwai abin da ya kamata a ɗauki matakai sai a ɗauka. An yi muna bayani bisa sai da abinci na mutane da na dabbobi a farashi mai rahusa. An yi muna bayani bisa matsaloli na takin zamani da babu shi yanzu bisa kasuwa. Buhun taki mun iske ana sai da shi wajen jaka 35 wani wuri har ya kai 40. Mun iske an kawo iri, gwamnati ta kawo iri ingantacce don da an ce muna wanda suka noma shi an bi sau da kafa kuma an yarda irin kwarai ne ana raba shi. Mun tar da kuma ga azumi an kawo sukari, bana an kawo shi daidai lokaci cikin azumi. Mun iske sai da abinci a farashi mai rahusa an yi shi bisa kan ka'ida. Mun iske ana shirye-shirye na rabon abinci kyauta, abincin dabbobi misali an kawo shi, kuma an kawo kwamiti an ƙayyade yawan buhuhuwan da ya kamata a saida ma makiyayi. To shi ma abin ya tafi da kyau, kuma an saida an zuba kuɗin. Kamar abinci a farashi mai rahusa an saida an zuba ma OPVN kuɗin. Amma abin da mu muka hiba muhimmanci, muka ganin muhimmancin shi, lalle a saida a zuba kuɗi daidai ne, yana da kyau, amma wa aka saida ma shine yahi muhimmanci. Da dussa da hatsi wa aka saida ma shine da muhimmanci bisa ga ma a zuba kuɗin. To alhamdulillahi bana dai duka waɗanda ma'aikata da magabata na hukuma sun mai da hankali aikin nan ga yadda muke gani ya so mata ya daidai, kuma tun da shugaban ƙasa ya kula yanzu kowa ya san shi da kanshi yana bin abin sau da kafa don ya sa abin da yake gudana, kenan nan gaba abin zai ƙara gyaruwa. Wannan tawaga za ta ziyarci dukkan gundumomin jihar Maradi domin irin wannan tattaunawa. Haka zalika a jihar da magaran ma an keɓe wannan tawaga ta musamman ta mashawartar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jagorancin Malam Sule, inda kuma suka yi tattaki ya zuwa garuruwa da dama domin ganewa idanunsu yadda ake gudanar da raba na taimakon da gwamnati ke bayarwa a cikin karkara. Daga da magaran, Abdurrahman Ma'azu ya aiko mana da rahoto. Tawagar ta mashawartan na shugaban kasa ta kumshi mashawarci Mai Abdu Mai Sale da mashawarci Hamidu Joga, wanda suka soma rangadin nasu a yau da safe tare da wata ganawa a ɗakin shawara na fadar gwamnan jiha, tare da kusoshin ma'aikata a fannin ma'aikatun noma, kiwo, gandun daji, kawo agaji ga al'umma da kuma kamfanin da ke kula da tattarar abinci OPBN. A waje ɗaya akwai halartar magabata a fuskar jihar da magaram a ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamnan jihar da magaram Lawali Ahmadu Madugu, wanda a cikin jawabi na barka da zuwa ya buƙaci waɗannan manzanni na shugaban ƙasa da su isar da godiyar al'ummar jihar da magaram ga baki ɗaya zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammad Bazum,
game da ƙoƙarin da yake yi saboda tallaba ma al'umma a wannan lokaci da ake buƙatar abinci na mutane da dabbobi. Jim kaɗan ya yi bayani ga mahalarta taron. Shugaban tawagar Mai Abdu Mai Sale ya yi mana ƙarin bayani bisa kan ma'anar wannan rangadi nasu a fuskar jihar da Magaram. Kun san bana gwamnati ta yi lissahi ta ce kasanmu ta samu matsalan abinci musamman manci maka na mutane da na dabbobi. Deficit alimentaire aka ce mata a turance, babban deficit aka samu. To gwamnati ta yi shirye-shirye don a taimaka ma population da su wuta da cikin wannan matsala. Cikin tsare-tsaren da aka yi akwai sai da abinci da rahusa, akwai sai da abincin dabbobi da rahusa, kuma musamman ma akwai wani ginakaci da an kai. Don bisa aikin nan duka wannan gwamnati tana da tsarin ta sa ido akwai shi, amma shugaban kasa ya ce a ku zo ku zagaya duka department na cikin Nijar gaba daya ku duba muna aikin nan an yi shi cikin gaskiya ko ba shi cikin gaskiya. Inda aka yi shi cikin gaskiya a girmama mutane, inda ba yi shi ba tun da wuri a gyara. Cikin sai da abinci da rahusa for example, faz 5 ne ake cikin na 5, faz 4 wannan duka abin da aka sai da kudin amaido su. Bayan haka sai aka ba da dama ga kusoshin ma'aikata ɗaya bayan ɗaya suka yi bayani akan irin tallafin da gwamnati ta kawo a bana, tun daga sayar ma al'umma abinci cikin farashi mai rahusa wanda aka yi sau 5 a bana, ba da taimako na abinci zuwa ga masu ƙaramin ƙarfi, saka kuɗaɗe domin gudanar da ayyuka na raya karkara, tallabi na iri domin samun sukunin noma cikin wadata, sayar da cimaka ta dabbobi a cikin farashi mai rahusa. Dukkansu ɗaya bayan ɗaya sun yi bayani tare da bayyana kuɗaɗe da kuma yawan abincin da aka kawo, sannan da ba da shawarwari na musamman zuwa ga jiha ko kuma koli domin a ƙara inganta tallafin ga al'umma domin al'ummar kuma ta ƙaru sosai yadda kamata. Tawagar za ta zarce cikin departama da komin daban-daban inda za ta yi rangadi na gani da ido bisa kan irin wannan tallafi da gwamnatin ƙasarmu ta kawo wa al'umma. Ƙungiyar bayar da tallafi da kula da tattalin yara ƙanana da mata ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ake ce da ita UNICEF ta gudanar da shagulgulan ba da tukuici ga ɗaliban da suka nuna hazaƙa a cikin makarantunsu a shekarar bana. Abdurrahman Isaka da Muhammad Agumo sun halarci gurin, sun aiko mana da rahoto kamar haka. Su dai waɗannan shagulgullan bikin da an kai sun shahi dukkan makarantun da ke ƙarƙashin inspection na ƙaramar shiyar da'ira ta biyu ta nan Tawa, tare da haɗin gwiwa hukumar nan ta duniya mai kula da kare haƙƙin yara ƙanana cewa da UNICEF. Su ne sun ka gama ƙarhi da ƙarhe sun ka shirya su domin a zaƙulo yara ƙanana waɗanda sun ka iya karatu na bibliotheca. Wannan shine yabba hukumomi na bariki da na gargajiya damar kasancewa a makarantar nan da ake cema Ecole Garkawa nan Tawa. A lokacin da ya ɗau jawabi, magatakardan gwamnan jihar Tawa Haruna Asakalle ya yabi wannan tsari da inspection mai kula da makarantun firimari na ƙaramar shiyar da'ira ta biyu ta yi tare da UNICEF. Ya kai gaisuwar ban girma ta shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Bazum Mohammed zuwa gare su, wanda ke faɗi ka tashi dare da rana domin bunƙasa sha'anin ilimi cikin wannan ƙasa ta jamhuriyar Niger. Madam Kiyamiri Hajiya Fatima, inspectrice mai kula da ƙananan makarantu na ƙaramar shiyar da'ira ta biyu, ta muna ƙarin bayani dalla-dalla muhimmancin wannan haɗuwar tasu kamar haka. Muna kirkin su cewa aka maido bibliotheca, aka mai da yara ga wannan zuwa bibliotheca, karatun zai samu ya sake kuma mu yi contribute a karatun yara abin ya kai yadda muke so. To shi an mahari muka samu muka yi bibliotheca, muka tambaye meri suka ba mu wuri, muka haka wannan bibliotheca kuma muka samu goyon bayan magabatanmu da UNICEF da ta Allah ta tsara mu yau gaban ga taro domin mu ba da sakamako waɗanda sun kai wannan lecture cikin bibliotheca kuma sun ka zama na farko. Daga nan an yi jawabai da dama, akwai jawabi na mambobin juri masu kula da wannan konkur ɗin, akwai jawabi na yara ƙanana, an yi wasannin kwaikwayo daban-daban. A ƙarshe mu bayyana muku da cewa a wurin bikin waɗannan shagulgullan da an kai an ba da tukuicin kayayyakin karatu ga yara ƙanana
da lambobin yabo da dama zuwa ga daraktoci wanda sun kai kokari da nuna kwazo wajen ba da karatu. Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin wa'anda suka taya muka gabatar da shi, ni da na shirya na gabatar ke muku fatan mu kwan lafiya, ma'asalam.